to shi dai Imam Shafi'i ya ce idan mutum yayi sallah bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati ba a zaman tahiya na biyu, sallarsa ta ɓaci ba ta yi ba, ko da mantuwa ko da gangan sallarsa ba ta yi ba. Imam Malik ne ya dan sassauta ya ce sallarsa ta yi amma ba shi da lada mai yawa, ba shi da cikakken ladan sallah. Don haka mu daina sha'afa, muna manta wani lokacin ba ma yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati a zaman tahiya na biyu na sallah. Bayan mutum ya gama karatun tahiya, mutum zai karanta salati ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan kayi wannan baka gama ba fa, sannan akwai addu'a, ita ma sunna ce mai ƙarfi kuma muna shagala. Ita ce wannan addu'ar domin tana kare mutum daga shiga wutar jahannama, tana kare mutum daga azabar kabari, tana kare mutum daga yin mummunar rayuwa, tana kare mutum daga cikawa ba imani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bada umarni a dinga karanta wannan addu'a a zaman tahiya na ƙarshe. Ga ta nan zan karanta kuma ga ta nan a rubuce. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. To shi yasa to sai kai wannan sannan kuma sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi yasa zaman tahiya na sallah na ƙarshe za a ga yafi dadewa fiye da zaman tahiya na farko da ake yi na tsakiyar sallah. Amma wani sai ga kamar limamin ma ya tsawaita ya ƙi ce assalamu alaikum, saboda shi da ya gama attahiyatul lahi wa tayyibatu salatu shikenan kawai zai yi shiru, ba zai yi wannan salatin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kuma zai karanta wannan addu'a ba. Wannan kuskure ne muke yi gaba ɗaya mu, dan haka sai mu kokari mu gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.